na matar aure na ake ce, a ƙara tambayawa zan ba sirri na ke ce, wa zan fansaro kaina da rayuwa ake ce. Kin zam kamar gimbiya ko in ce sarauniya, muryar ki daɗi da ita nake son in ji labari. Mai san ki inda a kaina ne zan masa alkhairi. Ni kyanki ya ce da ni tun sanda na fara kallon ki, komai kike so a gona bai iya gagarar ki. Komai na yau sannadin so kauna ya zamo taki, rashin ki gona abin da zan zai ba da mamaki. Kaunar ki fusga take ta zarce wuta ta lantarki, su kowa cike kamar doki, natsuwa ta kaura kan sanki. Kaunar da nake miki a zuciya na tabbata babu mai miki, mai farar aniya ku ce laya, yaƙi ya kanki na shirya. Tafiyar ki da in har na kalla tuka da take kamar mota, ba na hada hanya da damuwa mai sona in na hangota. Mai zamani da mai laya, wane zai zama lamba daya? Na yarda ki zama mai zamani in zan miki dan murna. Kin kore damuwa ta idan kika bani wajen da zan zauna. Matsayin ki daban da sa'in ki, muryar ki kama da alkaki. Mai suna ki mun lamuni in je kai do iyayen ki. Bayan kudin gani ina so in mika kudin sadakin ki. Wallahi ina kaunar ki, ban so na rashin kalaman ki. Mai suna ran da na fara ganin ki ido ya cike da mamaki. Ranar farko ta kallon ki, rana ta biyu tunanin ki, rana ta uku na kasa jurewa sai ku na tunkare ki. Nai tozali da kyallin ki, haske na idan ki ne ya haske min ido na da mamaki. Kwarjinin ki yana da tasiri, ya fito da sifa kala tari, sai anan na kara tabbatarwa kaunar mu da kwai dubin kairi. Allah ka hane mu yin shari, ka raba mu da duka mai shari. Sunana Umar Yam Lawan, ku kira ni da dan gidan Nura. Ga masoya duka mun sara, waka asilar ku mun rera, masoya asilar ku mun tsera, ma'ana mun riske dubun nasara. Allah ya yi mana mai kyawu.